da ke damu abun da makiya za su cewa ni dai ƙaunar ke ni ke nema kin ji na ce ina son ke so na gaskiya domin Allah ina son ki da aure na ke son ki ni dai so na hakika ni ke so ki ne ni ke son ki ne ni ke so na ce ni ke son ki ne. Yeah, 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 yeah. Ni na je can wajen ko ina neman ke, na je can da ke da ke sani ina neman ke ko na biyu ban gane ke ba. Ban gane ke ba, na shiga damuwa a kan kewaye domin in jiya yadda kin kayan ke a kai na zobe tun da gamuwa mun kayi saboda domin in jiya kakakin kayan ke kin ji na ce miki baby mai sona ce baby ce mai sona haka ne Abubakar DJ Dada a Balak mai kumanda iya